Innalillahi wa ilaihi Raji'un. Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin musuluncin nan rasuwa wato Sheikh Abubakar Giro Argungu. Marigayin dai ya rasu ne bayan wata 'yar gajeruwar jinya da ya ɗanyi na lokaci a garinsu da ke birnin Kebbi. Kuma za a yi sallar jana'izarsa a gobe alhamis idan Allah ya kai mu. Za a sanar da lokaci a nan gaba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ubangiji Allah isa idan tamu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amin. Wanda ya samu wannan rahoto daga babban shafin ƙungiyar Izala wanda aka wallafa a shafukan sada zumuntar Facebook kamar yadda kuke gani nan gidan rediyon Freedom Radio ne da ke Kano. Suka wallafa wannan saƙon sanarwar rasuwar fitaccen malamin addinin musuluncin na ƙungiyar Izala, kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya sa aljanna ce makoma amin summa amin.